A'a, Hausi. Ya aka yi? Ya gajiyar tafiya? Kin yi waya gida ko? Mun yi waya mun gaggasa. To madalla. Dama ina son in ganki saboda akwai magana da nake so yi da ke. Kin ga nan dai ƙauye ne. Ko ba haka bane? Haka Da ne. ya ɗaya da birni ba. Abinda nake so da ki, dan Allah dan Annabi ki kama kanki. Domin mazan garin gari yake gani mai yaudara ne. Namiji nake, amma na san halin mu. Saboda haka nake kama kanki. Dan Allah dan Annabi ki san ba hana ki tsaya da kowa ba, amma ki san irin wanda zaki tsaya da su. Kina ji ko? Ni zan fita. To sai ka dawo. A da lafiya. To Allah ya sa. Aka je tai kai kusan ba ku labarin to kun gane ni nan aka je tai Allah dai muku albarka Amin. an ce akwai wata bakuwa da sun zuga binni gidan Alhaji Wallahi ko ai kikkiawan yariya ce yariya sai na sarrafa mata yau kai wannan yariya musulma wace fa ba yaran da daga tashi daya kana mata magana mari mutu take zauka mu kai mari na kurai ni kai mari na kurai dan da Usman jiya an yi gaba na tabbas ina zuwa zan ba ku labari ba da ni ba tai a nan kawai da ga ma kalashi kai ba kana zan ba ku je ya ba mu labarin man da zai kawo ka ga mana ba ka ji tai ba dai ba ka ji tai wani sadaka ba ba ka tai ba ko ba ka jira ne ba ta zama ka mai biya shi ta Usman jiya Dan ta mace. wallahi ba zai gani kai bari ta ga shafan to Na so a gobe mu ji labari assalamu alaikum Bakwa. bakon nan nan Tana nan wace gidansa. ba ka jiran tai international kauye local government limited bismillah Malam lafiya. dan ga zuwa ya kike Lafiya ne. yi ne baka jiran tai local government limited a nan karkara babu wani haɗaɗɗe kamar ya wuce shi yasa na zo gani A hakan duk ba shi kake. Zaka ce wai duk ƙauyen nan ba wani. to duk ƙauyen nan ba wanda ya kai ni iya wanka wannan ƙauyen ba wanda ya kai ni iya wanka dala me suna malama Ni yanzu ka biye ni. Ka bibi kaya na ka bibi kala na kaga nayi kama da kai ji ba kawai jin rigan ka ji wannan ka ji takalman ka ji wata hullan ka kamar na almajirai masu yawo a gari. Ni me zan yi da kai? ai ke wankan binni ne Ku karfin ka. malama di gwani da kyau Na bibiye Ki sa idon ki cikin nawa. Na sa ido na cikin naka sai aka. to wallahi ki bi rayuwa a hankali ni Kare ni ne rayuwa a hankali saboda ni ka san ba kala kawai ne ka bibe ni. ni ne baka Ka jiran tai bibi kayan da ke jiki. abba yan mata Kayan da ke Ni jiki kadai- za su ni- yi naka kala goma. ni kadai ne haɗaɗɗe a ƙauyen gaba. Ko kai shirin kamaraya. Ruwan wuta kan magila ma sai da aka sassake aka baka kyauta ka yi kwanci. ke dai shi Ruwan burge wuta da ganin shi ya sha kai. Bi ya koɗi. to wannan duk cikin soyayya ne ba na cikin soyayya Da kai da wa? eh to yanzu ya za'i Da kai da wa? Ni ka biye ni ka ga na yi kala da kai. Ka ga mun dace. kalan ake sun in kika dan sharo Nawa ka san kaya na yake? Daddy kamana ni ne haɗaɗɗe a ƙauyen nan kuma ni ne kaɗai zan iya neman ki a garin nan ba wanda ya isa zo je ki in ba ni ba ni ne. Ah, me ka Kamar ni? Ka bibiye ni ɗan birni da ni ka ce da ni za ka yi soyayya ka bibiye ni da kyau daga sama na har ƙasa na ka bibi shiga na. Ka ga na dace da kai? Kai nan ka ga ruwan da ke mawanka kai yau cin dauke ka almajiri mai min share da wani ta na gidana. Ka bibi kayana Ba ka jire- sai naka kala goma. sunana baka jiran ta yi Ina national kwana? local government limited Gobe ka dawo. ni kika mara Na mare ka. ni Za ka baka rama- jiran ta yi Za ka rama ne? Za ka rama ne? Na mare ka. Ka dawo.